Tofa, Maimuna ta samu juna biyu a cikin shirin fim ɗin wata 6 ta haihu tare da murgaye Alhaji Bashir, inda bayan haihuwarta ne kuma aka ce ake yi magana ta shigo rabon gado, domin kuwa a yanzu haka Maimuna ta haifi 'yan biyu 'ya'yan Alhaji Bashir bayan mutuwarsu sakamakon tana da juna biyu a cikin shirin fim ɗin na kaddara. Kamar da yadda a yanzu ku biyo ni domin ku ga wata badakalar cakwakiya da take faruwa lokacin da aka sanar da yayin nan Alhaji Bashir murgaye Alhaji Bashir cewa Maimuna tana da juna biyu kuma ta haifi 'yan biyu. A nan ne hankalinsu ya yi matukar tashi, domin da sun gama lissafin cewa za a yi rabon gado ne ba tare da Maimuna ba saboda bata haihu ba, amma a yanzu bayan sun gano cewa tana da juna biyu kuma har ta haihu, hankalinsu ya yi matukar tashi, domin kuwa sun san cewa ba za su samu rabon gadon nan ba. Don haka kuwa ku biyo ni domin ku ga wata badakalar cakwakiya da take faruwa tare da sharrin da suke yi wa Maimuna a ƙarshe a ganin mu a cikin shirin fim din na kaddara. Sai dai kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscriber, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Maimuna ta samu juna biyu a cikin shirin fim ɗin kaddara yayin da ta ke ƙoƙarin haifar 'ya'yan Alhaji Bashir. An gano hakan ne lokacin da Maimuna ta koma ofis da zama, kwatsam ana tsaka da tattaunawa aka ga Maimuna ta tashi ta shiga ban ɗaki da gudu. Amai ne ya zo mata. Lokacin da ta shiga ban ɗakin ne ta yi aman, a nan ne ta fito inda aka kira likitoci domin su gwada ta. A nan ne dakta ya tabbatar da cewa tana ɗauke da juna biyu a cikin shirin fim ɗin na wata 6. Ba iya wannan ba kaɗai, bayan faruwar haka kuma kwatsam sai Maimuna ta kai da tana kokarin yanke jiki ta faɗi, domin sai ɗaukar ta aka kai ta gida tare da juna biyun Alhaji Bashir, wanda mai bi bayan ta je gida ne take haihuwar su, sannan kuma suke shigowa maganar rabon gado. To bayan wannan kuma Maimuna tana sake aure. Kai yasa, ku biyo ni domin ku ji kuma abin da yake ƙara faruwa bayan Maimuna ta ƙara aure a cikin shirin fim ɗin na kaddara, domin tana auren wani wanda a Kannywood ake kiran shi da suna Mai Shinku. Bayan ta aure sa ne shi ma mai bi gasa mata yake ko menene, a ƙarshe dai take masa tsawa take cewa ta gaji, ita ta gaji da zama da shi, tana so ta rabu da shi, wanda wannan shine auren Maimuna kusan na 4 kenan idan ta aure sa, kuma ita shi ma tana rabuwa da shi. Lalle akwai gagarumar badakalar mummunar annakiyar cakwakiya a cikin shirin fim din na kaddara, wanda a ƙarshe dai babu abin da za mu ce muku sai dai mu ce mu haɗe a yau domin mu kalli wata cakwakiyar da za ta faru a cikin shirin fim din na kaddara na wannan sati. Masu kallo da masu sauraro, to dai wannan kenan, sannan kuma duka a nan muka kawo ƙarshen wannan sanarwa kuma wannan magana da muke tafa da ita dangane da irin yadda Maimuna take dauke da juna biyu kuma ta haifi 'yan biyu a cikin shirin fim din na kaddara. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi. Sai dai kafin mu rufe wannan kanin labaran, muna ga mai fara roƙonku da idan har wannan ya kasance shigowar na farko, da ku daure ku danna alamar subscriber, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu da kuka yi mai albarka na Sahiba Blogs TV.